Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Video mu na yau zai yi bayani ne akan yadda zaka samu kyautar katin waya, wato airtime, katin kira kenan kyauta ta hanyar amfani da wani application. Zamu nuna muku wannan hanyar ne, so amman kuma wannan hanyar nan da kwana 6 ne kadai zai iya yin aiki, da zaran ya kai 6 ga watan 11 to abun za su kulle ba da wannan kyautar airtime din. So shine muka ga yakamata a ce kafin wannan lokacin mutane su dan samu kyautar airtime. Ya danganta da yanayin yadda kai sa'a, za su iya baka naira 100, za kuma su iya baka 250, za su iya baka 500, suna bada 1000, sannan kuma suna iya bada naira 500. To ya danganta daidai yanda mutum yayi sa'a. So amman kafin mu ce kai tsaye mu je mu fara video, ina tunatarwa in wannan shine farkon zuwan ka, ko in ka manta baka danna mun alamar subscribe, ko in baki danna subscribe ba, ku danna mun alamar subscribe, kana ku danna karar sanarwa, ku zabi wal yadda za ku rika samun sababbin video ina da zaran na dora. Zan ajiye link na wannan application din a description na video nan. Idan ku ka shiga za ku je ku yi downloading na application din. Bayan kun yi downloading, sai ku bude shi kamar da yanda zamu nuna a halin yanzu domin mu yi register. So ga wanda ba za su shiga description ba, kuma idan ka shiga cikin Google Play Store ka rubuta Jumia Pay, kai tsaye application din zai zo ba tare da bata lokaci ba. So yanzu kasancewar na riga da na yi downloading na application din, kai sai zan je ne na bude shi domin mu yi register, ku ga yadda ake register da kuma yadda za a samu kyautar katin. So wannan shine application din kamar da kuke gani, gashi nan Jumia Pay, Nigerian Pay, Safe Pay, Easy. So shine wannan application din da zamu yi amfani da shi kenan. So bayan kai downloading nasa, kai sai sai ka danna open kamar haka. Kana danna open sai ka dan saurara kadan, ka jira shi ya bude. Okay, bayan ya bude daga nan za ka kalli inda aka rubuta kasashe. So kai sai sai ka danna kasar ka. So kasancewar ina Nigeria, zan bar shi a inda na same shi, sai ka danna next. Bayan ka zabi kasar ka kenan, kana danna next sai ka dan jira shi nan ma ya dan yi searching kadan, zai bude ba tare da bata lokaci ba. Okay, bayan ya wuce kamar haka, sai ka bashi dama ka danna allow. Okay, bayan ya bude maka wannan fiskar, so daga can sama za ka kalli inda aka rubuta sign in. So sai ka danna akai kamar haka, kana dannawa zai bude ma wannan fiskar. Bayan ya bude ma fiskar nan a daidai nan, sai ka rubuta email dinka a nan inda aka rubuta email din kai. Sai yanzu bari na rubuta email dina. Okay, so bayan ka rubuta email dinka kamar haka, daga nan kasa za ka linda ka rubuta create account, sai ka danna akan create account. Okay, bayan ka rubuta email dinka ka danna create account, zai kawo maka filin rubuta password. So kai sai sai ka rubuta password dinka a nan. Bari na saka password. Kana rubuta password sai ka danna next. Okay, bayan ka danna next, zai kawo maka nan gurin, sai ka rubuta farkon sunanka, first name da kuma last name dinka. Kana rubuta sai ka danna inda aka rubuta next. Okay, bayan ka danna next, zai wuce da kai, zai kawo maka wannan fiskar. Bari ya gama searching. Okay, zai iya nuna maka ka zabi number da za ka yi amfani da shi kai tsaye. So idan akwai wanda kake son ka yi amfani a ciki sai ka danna, idan kuma babu so kai sai za ka danna nan kasa inda ka rubuta none of the above din nan. Kana danna daga nan sai ka rubuta number wayar ka da za ka yi register da shi, domin akwai code din da za su tura ma akan number wayar. Kai tsaye bari mu rubuta number waya yanzu. Okay, bayan ka rubuta number wayan ka sai ka danna nan inda aka rubuta next din nan. Kana dannawa zai wuce da kai.
Okay, yana zuwa nan za ka kalli inda aka rubuta verification code, so kai tsaye za su turo mun da code akan wannan number da na rubuta a nan. Amma kafin wannan lokacin za su iya nuna muku wannan captcha din nan da suke nunawa you are a robot din nan, sai ka danna I'm not a robot, so sai ka yi selecting din abun da suke da bukata. Wani lokacin kuma za ka ya wuce kai tsaye kamar yadda nawa ya wuce. So yanzu gashi nan sun tura code din, kai tsaye bari zan saka wannan code din. Okay, gashi nan ashe ba su turo code din ba. Idan ba su turo ba za su iya kawo maka zabi ko ka zaba ta message ko kuma su kira ka. So yanzu kamar yadda kuke gani gashi na zabi kira, so kai sai yanzu bari na daga kiran. Okay, gashi nan yanzu sun fada min code dina, kai tsaye yanzu bari na saka 3589. Wannan shine code dina, bas turo mun ta message ba, shi yasa na zabi su kira ni su fada min. Gashi nan sun fada min 3589, kai tsaye sai na danna next. Okay, kana danna next za su kara nuna maka next, kai tsaye sai ka danna. Okay, kana danna sai ka danna inda aka rubuta back to Jumia din nan. Okay, bayan ka danna za su ce maka ka seta password. Idan akwai fingerprint kaga su ce maka ka seta fingerprint, in kuma babu za ka wuce ne kai tsaye. So yanzu kai tsaye bari na seta fingerprint. Yawwa, to bayan ka gama seta wannan abubuwan gaba daya, so daga nan kasa za ka kalli inda aka rubuta shake and win, gashi nan nan din nan sai ka danna akai. Yawwa, to kafin ka taba inda aka rubuta shake and win din ka dan duba saman nan, daga nan za ka kalli ya nuna ma alaman 0, wato baka da kudi a cikin wannan abun. Gashi nan 0 dazu kuma sign in ya rubuta, to bayan ka gama register ne zai nuna ma 0. So kai tsaye sai ka danna inda aka rubuta shake and win din. Kana dannawa zai nuna ma wannan fiscal, so sai ka danna inda aka rubuta let's play din nan, sai ka danna shi kamar haka. Okay, bayan ka danna zai kawo maka wannan gurin. So daga nan nan ne inda zaka jijjiga wayar ka, kana jijjiga ta ka girgiza ta sosai. So bayan ka girgiza zaka kalli za su tura maka da wannan katin, kai sai yanzu bari na girgiza wayata. Okay, gashi nan bai yi saurin girgizawa ba, so shi yasa bai yi ba. Amma daga nan sama za ka kalli inda aka rubuta click to open the box, gashi nan, so kai tsaye sai ka danna. Idan baka yi saurin girgizawa ba za su nuna ma wannan gurin, sai ka danna kamar haka. Okay, kai tsaye gashi nan za ku kalli cewar na samu naira 100 suka bani, gashi nan a nan gurin naira 100. So kai tsaye yanzu zan danna go back din nan. Daga nan za ku kalli cewar 24 hours to validate winner, bayan awa 24 kenan. Idan na koma yanzu bari na koma baya. Yawwa, to kun ga nan gurin 0 ba, to bayan awa 24 gobe kenan war haka zan zo na ga naira 100 da suka bani a nan. Amma wani lokacin suna ba da har naira 1,500. So yanzu gobe ma kuma zan iya sake yi na samu abunda na samu a goben. Sai dai gobe kuma kaga shiga ne kawai za ka yi, ka danna filin shake and win din nan, kana dannawa shi kenan ka gama. Tunda yau ma abunda ya sa ya dan yi sauka ga saboda yau muka yi register. So yanzu gobe za ka iya shiga domin ka samu wannan katin. So bayan ka samu katin nan a nan, ya za a yi ka tura shi zuwa sim naka. Daga nan za ka inda ka rubuta airtime, kai tsaye sai ka danna akan airtime. Kana dannawa kamar haka zai kawo maka wa'innan layuyyukan.
So zaka zabi line da kake son ka tura wannan katin a ciki MTN Zen 9 Mobile Glow. So bayan ka zaba yanzu misali na zabi MTN, so zai baka dama ka rubuta number ka anan. Bayan ka rubuta sai kuma ka rubuta naira nawa zaka tura, to sai ka rubuta adadin wannan adadin kudin da kake da shi. To daga nan zaka li inda ka rubuta proceed to pay, kai sai sai ka danna akai, to direct za su tura maka da wannan katin naka zuwa cikin wannan line naka. So kuma kullum ne zaka dinga shiga kana samun wannan katin har na tsawon kwana 6, duk da dai an dan kwana 2 da kawo wannan tsarin su, amma kuma ba mu yi video akai ba sai yanzu, saboda haka zaka iya moran wannan airtime din duk rana, zaka dinga samun iyayen da ka samu har zuwa na tsawon wannan kwana 6. Da fatan kun ji dadin wannan video. Ina tunatarwa kar ka manta in wannan shine farkon zuwan ka, taimaka ka danna mu alamar subscribe kana ka danna kawo sanarwa ka zabi all yadda zaka rika samun sababbin video ina da zaran na dora. Nagode, sai mun hadu da ku a wani sabon video.